The controller among the order, dandar bungala diman katsina hakimin malumfashi Alhaji Aminu Yusuf Audi mai tantagariyar ilimin Muhammadiyya da zamani mai da'awa da yaƙi da maki kalmar la ilaha illallah, jajirtacce gwarzo adali fasihi wanda bai da tsara, mai zumunci da kishin yan uwansa wanda bai bari ya ga wani mutum ya fada cikin wani hali sai yayi kokarin tsamo sa. Allah ya saka ma da alkhairi, wannan adashi da kake zubawa Allah ya saka kwasha a gidan aljannar Firdausi. Allah ya albarkaci zuriya ya ba Muhammad lafiya alfarman mai sunansa dan gatan Allah annabi Muhammad annabin rahama sallallahu alaihi wasallam. Allah ya raba ka da tsofaffin ka lafiya. The special leader who are to be the land or to be imitated, the golden boys who has a difference as for Brian says, all these green tea Brian's bigoted. Alhaji Aminu Yusuf Audi dandar bungala diwan katsina hakimin malumfashi gami da mika sabon bangajiya na murnar an daura aure live da daukacin kafatanin al'ummar da suka halarci wannan daurin aure mai albarka. Fatan kowa ya koma gida lafiya, ango da amarya Allah ya bada zaman lafiya. Wannan sako ne daga bango majinginar dafawa babanmu maganin kukanmu katangar sukari kowa ya jingina da shi sai ya lasa. Alhaji Aminu Yusuf Audi daga naku Mustapha Muhammad wanda kuka fi sani da Musti dan Hajiya. Allah ya samu dace, amin summa amin. Da ka sha gaban su kafe su, aka zama malami gunsu. Tashi sai sarki.